Ke kamar hasken farin wata ne mai haska idanuwar duk wani ɗan kallo. Kuma kalamanki tamkar siga suke wajen zaƙi. So da yawan lokuta idanuwana sukan yi kishi da zuciyata, saboda a koda yaushe ke ce mafi kusanci da zuciyata. Su kuma idanuwana sun kasance suna yin nesa da ke a wasu lokuta. Ina son ki so da zuciya. A duk lokacin da kake cikin farin ciki, kyawun fuskar ka yana ƙara bayyana. Haka kuma da murmushi mai taushi da tausasa zuciya ga duk mai kallonta. Kai ne wanda nake so a cikin zuciyata. Babu kuma wanda ya isa ya canza matsayinka a cikin zuciyata. Ina jin tsoron ranar da zan buɗe ido, in ga baka kusa da ni. Ina so ki sani so tamkar rayuwa ne, ba a koda yaushe yake zama abu mai sauƙi ba. Haka zalika ba a koda yaushe yake wanzar da farin ciki ba. To amma me zai sa da raina da lafiyata ina raye in yanke alaƙar soyayyarmu da ke? Aisha, ba dare ba rana, koda yaushe kina cikin zuciyata. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai a matsayin masoyi. Na gode wa Allah da na same ka a matsayin abokin rayuwata. Ina so ki sani, so shine abin da ya dunkule zukatanmu waje ɗaya muka kasance a cikin soyayya. Ke ce murmushina, a takaice, ke ce farin cikina. Ina so ki sani, ina son ki fiye da yadda fatar bakina za ta furta. Ka iya kalamai, a koda yaushe kalamanka sukan kai ni wata duniya mai cike da burgewa. Sam, tasirin ba daga kalaman ba ne, daga soyayyar da nake miki ne. Ina son ki, hakan yasa nake jin a raina ba zan taɓa iya rayuwa in har ba ma tare da ke. Ba na fata rasa ki a rayuwa. Muddin haka ta faru, ina son ki, kuma ba zan taɓa canzawa akan haka. Kar dai ki bar ina ku. Kaga mama ce take kira. Hello, mama. Na? Ok, to gani nan zuwa. Masoyi, ina zuwa, mama ce ta kira ni a waya. Amma dai na san ko menene ba daɗewa zan yi, baka jira ni yanzu zan dawo. Gaman jini soyayya, gaman jini so. Gaman jini soyayya, gaman jini so. Shi so baby. Gaman jini na soyayya zai sa ka karin. Aiko babu dalilin da zai sa in bar wannan damar ta wuce ni. Abu alaikum salam. Kai kuma waye? Ya dai? Kai wane ne da zaka zo ka tsare ni akan hanya ina tafiya? Lafiya me kaka guri na? Irin wannan tambayoyi haka, bari na baki amsa ki cikin jimla guda ɗaya. Na zo miki ne da farin ciki, farin cikin da zai wadata rayuwarki. Farin ciki? Har kai waye da zaka ce zaka bani farin ciki? Ni ba kowa bane, amma ina so in zama kowa a wajenki. Ban gane ba, kai waye? Masoyi, cikakken masoyi mai ƙaunarki. Haka zalika mai son baki farin ciki a koyaushe. Yaushe hakan ya fara faruwa? Yanzu, kuma daga kallon farko. Kaga, ban da lokacin wannan jin kalaman naka, ka gaya min me ya kaka gurina, in ba haka ba zan ƙara mota ta mai. Na zo miki da so ne, shi kuma so farin ciki ne. So, nishaɗin zuciya ne mai haifar da walwala. Sannan mai sanya zuciyar masoya nutsuwa ne da farin ciki. So yana kasancewa tare da jinin jikinmu, ya kasance tamkar jini da hanta. So shi yake saka masoya su wanzu suna kallon juna. So shi yake sanya masoya su wanzu suna kallon juna, har su manta duniyar da suke. So yana shiga zuciyar mutum ne a lokacin da bai yi tunanin faruwar hakan ba, ta hanyar kallo ko jin muryar wanda yake so. Kamar yadda son ke shige ni a lokacin da ban yi tunani. Kar kai tunanin daɗin bakinka zai ja ra'ayina. Ni ba na soyayya, asali ma ba na so a so ni. Kar ki ce haka, domin soyayya aba ce wadda Allah ya halicce ta ya halicce mu.
kuma ya saka mana ita a cikin zuciyarmu. Sanda nake miki na gaskiya ne. Yanzu me kake so? Ki bani amanar zuciyarki, ni kuma na yi miki alkawarin kulawa da rayuwarki. Zan tabbatar da na baki farin ciki mai ɗorewa. Tabbas daɗin bakinka ya fara jan hankalina. Zan yarda da kai, amma da sharaɗi guda ɗaya. Menene sharaɗi? Da ni kaɗai za ka rayu, ba za ka haɗa ni da kowa ba. Shi ne sharaɗin nawa. Ok, na ka sauya, ba za ka iya ba kenan? A'a, shirin da na yi ba yana nufin ban amince ba ne. Ina tunanin ta ina zan fara kula da rayuwarki. Yanzu dai ka yarda. Na amince. Idan da ita kaɗai za ka rayu ni kuma fa.